Yadda ake yin hajji. Wanda ke nufin aikin hajji ko dai ya kasance mai tamattu'i ko ƙirani ko ifradi. Shi mai tamattu'i tuni ya fita daga ihrami bayan ya gama umararsa, amma mai ƙirani da ifradi za su ci gaba cikin ihraminsu. Ayyukan hajji sukan fara daga rana ta 8 na Zulhijja har ƙarshen rana ta 13. Ga yadda bayanan ayyukan ibadar suke na wannan ranakun a jere. Rana ta 8 wato ranar tarwiya. An sanya mata suna ne da ranar tarwiya saboda alhazai sun kasance a da suna guzurin ruwa a ranar domin tanadin abin da zai ishe su a Mina da Arafa, domin a wancan lokacin babu ruwa a wajajensu. An sunnanta wa mai aikin hajji ya yi ihramin aikin hajji kafin azahar, kuma ya yi ihramin a wajen da yake. Idan Makka ne to daga can ne, in kuma Mina ne to shi ma dai daga can ɗin ne. Sai ya yi wanka, ya sanya turare, ya sanya kayan ihraminsa, ya ce labbaik Allahumma hajja, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hakanan ana son yawaita wannan talbiya. Sannan sai ya tafi Mina ya yi sallar azhar da la'asar da magariba da isha da asubar wayewar gari. Kowace sallah zai yi ta a lokacinta, zai yi ƙasar mai guda 4, zai zauna a Mina har zuwa bullowar alfijir ta rana ta 9 ga wata. Rana ta 9 wato ranar Arafa. Bayan rana ta bullo, alhaji zai tafi Arafa yana mai talbiya. Sunna ne ya tafi zuwa Namira ya zauna a can har rana ta yi zawali. Namira wani waje ne kafin Arafa iyaka da ita. Idan rana ta yi zawali lokacin azahar ya shigo, to an sunnanta wa limamin musulmai ko na'ibinsa ya yi wa alhazai huɗuba da ta dace da yanayin da ake ciki, ya tabbatar da tauhidi a cikinta, hakanan ya sanar da su hukunce-hukuncen ayyukan hajji da abubuwa masu muhimmanci na addininsu. Ya yi sallar azahar da la'asar ƙasar kuma a lokacin azahar. Idan alhaji ya zarce Arafa ba tare da ya zauna a Namira ba, to hakan ya halatta. Tsayuwar Arafa. Abin nufi a nan shine alhaji zai kasance a Arafa ranar 9 ga wata, sawa'un tsaye yake ko zaune ko kishingide ko kan abin hawa. Ba wai ana nufin dole ya tsaya ba ne kyam. Tsayawar Arafa rukuni ne daga cikin rukunan ayyukan hajji. Hajji baya inganta idan aka rasa shi, saboda faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, sanu dai hajji kawai shine Arafa. Lokacin tsayuwar Arafa yana farawa ne tun daga fitowar alfijir ranar 9 ga wata zuwa fitowar alfijir 10 ga wata. Duk wanda ya tsaye Arafa a wannan lokaci ko da minti 1 ne, to hajjinsa ya inganta. Wanda ko bai samu haka ba, to ba shi da hajji, saboda abin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce, ni na tsaya a nan, kuma Arafa dukkanta wajen tsayawa ne. Idan ya samu damar tsayawa inda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsaya, to hakan aka fi so. In kuma bai samu ba, to zai tsaya a ko ina ne a Arafa. Baya halatta a tsaya a dutsen da yake kusa da Arafa wanda aka fi sani da Wadi Urana, kuma ba zai hau kan shi ba. Arafa tana da iyakoki sanannu da aka sanya wa alamomi tun a da. A yanzu ma an sanya mata alamomi masu girman gaske ta kowace jiha. Abinda alhaji zai akata yayin tsayuwarsa a Arafa, an shar'anta wa alhaji a wannan rana ya fuskanci alƙibla, hakanan ya yawaita addu'a a duk inda ya kasance, ya nuna ƙasƙanci da tawadu'u ga Ubangiji da neman biyan buƙata. Domin manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, mafi alherin addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa. Kuma mafi kyawun abin da na faɗi ni da annabawan da suke gabana shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai alhaji ya kwaito wajen yin addu'o'i da aka samu daga manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya nisanci addu'o'i waɗanda suke na bid'a da na ƙaƙale. Haka nan ana so ya yawaita salati ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. In komai karanta wani abu daga alkur'ani to babu laifi. Yana wajaba akan alhaji ya tuna girma wannan rana,
da tuna cewa Allah yana kyauta ga bayinsa cikinta, kuma yana alfahari da su ga mala'iku, kuma yana yawaita wato yabanta da kuma yawaita wato fansar bayi daga wuta. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, babu wata rana da Allah ya fi yanta bayi a cikinsa kamar ranar Arafa. Allah yakan kusanto sannan ya alfahari da su mala'ikun ya ce menene manufar waɗannan wato duka. Don haka ya zama wajibi akan bawa ya ribaci wannan damar wajen ayyukan alheri da barin duk wani abu na saɓani da jayayya da fararren abu da abubuwa firarraki na banza da wufi. Barin filin Arafa. Alhaji yana barin filin Arafa ne zuwa Muzdalifa bayan faduwar rana, baya halatta ya bar wurin wannan lokaci. In ko ya bari to dole ne ya dawo, ko da kuwa da daddare ne. In ko bai dawo ba to yanka ya wajaba kan shi na akuya ko raƙumi ko sanuwa. Dare na 10 zuwa Muzdalifa da kwana a cikinta. Alhazai za su bar Arafa zuwa Muzdalifa bayan faduwar rana. An sunnanta wa alhaji ya bar wajen a hankali ba tare da ya cutar da mutane ba, kuma ya zama mai talbiya da zikiri ga Allah maɗaukakin sarki. Idan ya zo Muzdalifa sai ya fara sallar magariba da isha a lokacin guda da yin ƙasarin isha kafin ya sauke kayansa a mazauni. Hukuncin kwana a Muzdalifa. Kwana a Muzdalifa daren 10 yana wajaba. Zai yi sallar alfajir da wuri, ba zai bar Muzdalifa ba sai da wani uzuri, kamar maraunata daga mata da yara da masu musu rakiya ko kuma masu hidimar alhazai. Su kam ya halatta su bar wajen Muzdalifa ƙarshen dare bayan ɓuyar wata. Abinda mahajjaci zai yi a Muzdalifa. Idan mahajjaci ya yi sallar alfijir, ana so ya je mash'arul haram, ya fuskanci alƙibla, ya yawaita zikiri da kabarbarori da addu'o'i yana mai ɗaga hannayensa. Ya ci gaba da hakan har sai ya shiga Jidda bayan wayewar gari lokacin bayyanar haske. Ya halatta ya tsaya a ko'ina a Muzdalifa saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ina mai tsayawa a nan, domin jam'u wato Muzdalifa dukanta masauki ne. Idan ya tsaya a Muzdalifa, an so ya tsinci tsakuwa guda 7 domin jifar ranar farko kawai, amma game da sauran ranakun kuwa sai ya tsinci tsakuwar su a Mina, ko da yake ya halatta ya tsinta a ko'ina. Rana ta 10 wato ranar Idi. Mahajjaci zai bar Muzdalifa gab da fitowar rana yana mai fuskantar Mina, ya yawaita talbiya kan hanyarsa. Su ne a dunkule jifan Jamratul Aqaba da yanka da aske kai kwakwal ko saisaye da ɗawafi da sa'ayi. Ga yadda bayanan suke. Jifar Jamratul Aqaba shine aikin farko da mutum zai fara a hajji. Idan alhaji ya kai Mina sai ya fuskanci Jamratul Aqaba, wadda ita ce ƙarshen jifa ta ɓangaren Mina kuma ta farko ta ɓangaren Makka. Idan alhaji ya isa sai ya bar tarbiya ya jifan jamra da tsakuwa 7 a jere, yana mai kabbara tare da kowace tsakuwa. Lokacin jifan mustahabi yana farawa ne daga alfijir ranar Idi. Idan yin jifa ƙarshen dare lokacin alfijir to ya isar masa kuma ya inganta, kuma lokacin jifan yana ci gaba har fitowar alfijir ɗin ranar 11. Shawarwari. Wajibi ne musulmi ya guji cutar da 'yan uwansa lokacin jifa da duk sauran wajajen ibada a hajji, kuma dole ne tabbatar cewa tsakuwar da ya shefa ta shiga cikin abin jifan wato wannan ramin, domin wasu kan yi kuskure ya zanto bata shiga ba. Duk wanda hakan ta faru da shi to bai sauke wajibin jifa ba. Wajibi ne akan musulmi ya nisanci wuce iyaka wajen jifa, kamar jifa da babbar marmara ko da takalmi da dai sauransu. Idan ya jefa su gaba ɗaya a tare to za a kirga ne a matsayin ya yi jifa ɗaya. Idan kuma ajewa kawai ya yi a cikin wannan ramin to bai yi ba hakan, sai ya jefa. Yankan hadaya. Wannan shine aiki na biyu a cikin ayyukan ranar Idi. Alhaji zai yankan hadaya in yana tare da shi, ya ci daga gare shi ya ciyar da miskinai, kuma hadaya wajibi ce akan mai tamattu'i da mai kirani, mustahabbi ne ga mai ifradi. Idan ya jinkirta yankansa bai yi ba wannan rana to babu laifi.
aski ko saisaye. Sai mutum ya aske kansa ko ya yi saisaye, amma askin sidi molo ya fi. Mace kuma za ta yi saisaye daidai kansa ko ya yi saisaye. Ana kiransa da ɗawafin ifada ko ziyara, amma babu sassarfa ko juya tufa a cikinsa. Bayan ɗawafin sai mahaddaci ya wuce na makamu Ibrahim in hakan ta samu, sai ya raka'a biyu a bayan shi. Zai karanta suratul kafirun bayan fatiha a raka'ar farko, a ta biyu kuma ikhlas. Zai yi sallar duk inda ta samu, inda bayan mukamin ne. Abin da ya fi a wannan ɗawafi shine cire tufafin ihrami bayan ya yi jifa kuma ya yi aski. Sai ya sanya kayan shi na yau da kullum, ya sanya turare, saboda faɗin Aisha Allah da ita, na kasance ina sanya wa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi turare sanda yake ihrami, haka lokacin da zai fita daga ihrami kafin ya yi ɗawafi a Ka'aba. Lokacin ɗawafin ifada, lokacin yana farawa ne bayan fitowar alfajirin ranar idi. Kuma rauni da ke gaugawar barin Muzdalifa, ko kuma masu rauni da sukan yi gaggawan barin Muzdalifa, to ya halatta su yi shi kafin alfajirin ranar idi ƙarshen dare, kuma ya halatta ya jinkirta shi har bayan ranar idi, amma ba haka aka so ba. Sa'ayi yana wajaba akan mai tamattu iya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa bayan ɗawafin ifada. Amma mai ifradi da kirani idan sun riga sun yi sa'ayi bayan ɗawafin ƙudumi, to babu sa'ayi a kansu bayan ɗawafin ifada. Ayyukan ranar idi a jere. Sunna ne jeranta ayyukan ranar idi kamar yadda ya gabata, wato jifa, sannan yanka, sannan aski, sannan ɗawafi, sannan sa'ayi ga wanda sa'ayi ke kansa. Idan ya gabatar da wani kan wani, hakan ya halatta, don manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya halatta hakan. Da zai yi aski sannan ya yi jifa, hakan ya halatta. Hakanan da zai yi yanka sannan ya yi ɗawafi sai jifa, to hakan ya halatta, domin ba a tambayi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ba kan wancan aikin da ya yi na gabatarwa ko jinkirwa a wannan rana, face sai ya ce aikata hakan babu laifi. Fita daga hajji na farko da na biyu, wato tahallul. Fita daga hajji na farko shine halatta duk abin da aka haramta akan mahaddaci saboda dalilin ihrami da hajji, amma banda jima'i da mace ko rungumarta ko ɗaura aure, duk waɗannan ba su halatta gare shi ba. Fita daga hajjin farko yana samuwa ne idan mahajjaci ya aikata biyu daga cikin waɗannan jifan na jamratu aqaba, ko kuma aski da saisaye, ko ɗawafi tare da sa'ayi ga wanda sa'ayi ke kansa. Fita daga ayyukan hajji na biyu, wato tahallul. Tahallul shine halatta dukkan abubuwan da aka haramta a cikin aikin hajji, wato da ihrami. Wannan yana faruwa ne yayin da ma'aikacin ya aikata duk abin da aka ambata a baya. Babu alaƙa tsakanin yanka hadaya da tahalluli. Idan mahaddaci ya yi jinkirta yankan hadayarsa zuwa rana ta 11 sannan ya aiwatar da sauran ayyukan ɗin, to zai iya tahalluli ko da kuwa bai yi yanka ba. Ranakun tashrik, wato yanyane, ranaku guda uku ne, a ranar ta 11 da ranar ta 12 da ranar ta 13 na wannan wata na Zulhijja. An sanya masa wannan suna ne tashrik saboda a ranar ne ake yanka nama a shanya shi har a rana don ya bushe. Domin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a wannan ranar, ku saurara, hakika waɗannan ranaku ne na ci da sha da ambaton Allah maɗaukakin sarki. Ayyukan da ake ranar yanyane da dararensu ga mahaddaci. Ranar 11 da daranta, kwana na wajaba mina ranar 11 ga wata. A rana ta 11 mahaddaci zai yi jifa bayan zawali, jifan jamrori guda uku, kowace jamra da tsakuwa guda 7. Su waɗannan jamrori wasu ramuka ne guda uku, suna ƙarshen mina ta ɓangaren Makka. Ta farko ita ce jamra ƙarama, sannan matsakaiciya, sannan babba, wadda ita ce jamratul aqaba, kuma ita ce iyakar mina ta ɓangaren Makka. Siffar jifa, wato ramyu, zai fara da jifar jamra ƙarama, zai jefa ta da tsakuwa guda 7 a jere, zai yi kabbara a kowane jifa.
babu makawa wannan tsakuwa ta fada cikin ramin nan. Daga nan sai mahajjaci ya yi gaba kaɗan ya yi addu'ar yana mai ɗaga hannayensa. Daga nan sai jamra matsakaiciya zai yi kamar yadda ya yi a farko. Sai jamratul aqaba zai yadda ya yi a waɗanda suka gabata, sai dai ita ba zai yi addu'a ba, zai tsaya ba yi addu'a a cikinta. Rana ta 12 yana wajaba akan mahajjaci ya kwana a Mina daren 12. Idan rana ta yi zawal zai yi jifan jamarat guda 3 kamar yadda ya gabata a ranar 11. Idan yana buƙatar yin gaugawa ne a wannan rana, to zai yi jifa ya fita ta Mina kafin faɗuwar ranar. Idan kuwa ranar ta faɗi yana Mina, to wajibi ne ya kwance a Mina ya yi jifa a dare na 13. Wannan kuma wani ɗoriyar alheri ne da aikin lada gare shi. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, to wanda ya yi gaggawa a cikin kwanaki 2, to babu laifi a kansa, kuma wanda ya jinkirta, to babu laifi a kansa ga wanda ya yi taƙawa. Abin nufi a nan shine dukkan wanda ya yi gaugawa a ranaku 2 na tashriki, wato 11 ko 12, ko jinkirta ya cika a rana ta 13, to babu laifi a kansa. Rana ta 13 da darenta. Bayan zawalin rana ta 13 ga wata, mahajjaci zai yi jifan jimari guda 3 kamar yadda aka wasafta a baya, kuma lokacin jifa na karewa ne da faɗuwar ranar 13. Idan mahajjaci ya jinkirtar da jifan jimarin wannan rana zuwa wata, to hakan ya halatta, domin duk ranakun yana ne kuma ranakun jifa ne. Idan mahajjaci ya jinkirta ya kai na ranar farko zuwa rana ta 2, to yadda zai yi shine zai yi jifa a rana ta 2 da nufin na ranar farko ne, sai kuma ya yi wa rana ta 2 nasa jifan. Irin wannan lissafin za a yi a rana ta 3, kuma fa ba a yin jifan sai bayan zawali. Ɗawafin bankwana. Idan alhaji ya yi nufin fita daga Makka, zai yi ɗawafin bankwana. Wannan kuma wajibi ne daga wajiban hajji, amma bayansa ba a yin sa'ayi. Ɗawafin bankwana yana faɗuwa akan mai haila da jinin biki. Jinkirta ɗawafin ifada zuwa lokacin ɗawafin bankwana. Ya halatta mahajjaci ya jinkirta ɗawafin ifada zuwa lokacin ɗawafin bankwana, duk da ba haka aka so ba, kuma ya halatta ya wadatu da ɗawafin ifada ba sai ya yi na bankwana ba, in dai bai yi shi ba a lokacin zuwansa. Amma da sharaɗin yiyyarsa ta zama ta ɗawafin ifada ce, ba ta bankwana ba, ko da kuwa ya yi sa'ayi bayansa. Idan mahajjaci ya yi wannan, to ya gama aikin hajji, sai kuma ya roƙi Allah ya karɓa masa ayyukansa.